majalisar 'yan ɗauke-ɗauke amma na fasinja kuma ɗaukar alheri kuke. Mutum ya yi sayayya a kasuwar Tarauni ku ɗauke shi da kayansa ku kai shi har ƙofar gidansa ya biya ku hakkinku. Barkanku da yamma. Muna lafiya? To, sannan mu dai. Muna lafiya. Alhajin Allah, muna lafiya. Ya kokari bakaki, muna lafiya. Babarin muna lafiya. Sannan ku dai. Sannan dai. To masha Allah. Yau ina tafiye muku da wani sabon salo wai gemu a kafaɗa. Ina tare da babban gidan talabijin na African TV3 wanda ake gani a yanar gizo-gizo, wanda suke gudanar da shirye-shiryensu domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma ɓangaren nishaɗantarwa. To nan yanzu a ɓangaren nishaɗantarwa muke. Akwai wani shiri da ake na musamman domin nishaɗantar da al'umma a kan yarenmu na Hausa. Sunan wannan shiri Gamu ga ku. Gamu ga ku. Watan mu African TV3 ga ku kuma, ku al'ummar gari. Muna tattauna ne akan yarenmu na Hausa, domin Hausa ta kai duk inda mutum bai san za ta kai ba ma, ta wuce gurin. Yaren Hausa, duk inda ka zagaya yanzu a duniya za ka je ka tara ana Hausa. Kuma duk wanda zai yi Hausa ko a rubutu ne sai ya yi Hausar Kano. Ita ce cikakkiyar Hausa. Ina fata an gane. Saboda haka kun ga wannan tun da yarenmu ne, kuma mun san irin abubuwan da ta kunsa ita Hausan nan, to jama'a wata tusa ma bare mai ciki, ko ba gaskiya ba? Yawwa, wasu suka yi ara Hausa, suka yi karin magana, suka yi habaici, suka yi zambo, suka yi shagube, ballantana mu da ita ta haife mu gaba da baya. Yawwa, hai ka gabarewa ba za ta yi gudu ɗan ke yi. Yawwa, alhamdulillah. A ci ya fi a ce ba a ci ba, wai dan wake ba a samu tsinke ba, aka ci da matse fata. A shi kenan, dama bukatar maje haji ai sallah. Wai Na'am. rogo ne ya zo kasuwa, sai aka ce ba ka da rumfa, sai ya ce to wa zai ba dan rogo rumfa, sai dai uwarsa ta sai masa. Tofa. Yawa, sannan kuma sai aka ce jaka in tana da ciki in ta haihu ta rage kawaya. To kun fa jaka ita ake dora kaya, to kuma ga ta da tsohon ciki da ta haihu, kaga kun ga jama'a ai ta rage kaya. To kun ga wannan Hausa ce, kuma Hausa ce wacce in ka hanga ka hango za ga abin da aka faɗa gaskiya ne. Kana da wani abin cewa? Abin da ce kawai shine ka san shaɗin karin maganar Hausa tana da yawa. An ce ɗanci ya fi ɗan ciwo. Kuma kaza kwai a baka ya fi kaza a kurki. Gaskiya ne, kwai a baka ya fi kaza a kurki. Hakika haka ne. Alhaji sarkin kanshi, shi wannan bawan Allah Abacha kenan mai turare. A nan jihar Kano ba wanda bai san mai turare ba, dama Abacha biyu ne. Abacha soja wanda ya shugaban kasa, sai Abacha mai turare. Wata shekara bawan Allah nan ya taɓa bani wani turare. Da na shafa shi duk inda na saki tusan mai wari ce amma da kanshi take fitowa. Abacha kenan mai turare. Me za ka ce game da yarenmu na Hausa a game da karin magana, habaici, shagube ko zambo? Gaskiya ne, abin da aka ce sa'a baka ya fi a rataya. To kun gani, a sa'a baka ai ya fi a rataya. Domin idan baka ƙoshe ba ma da abin da za ka rataya, hai sai rinjaye ka kaman yanzu kaman ni ne nan. Gashi ba dan ina ce ina ƙoshe ba, ai rataya wannan aiki ne. To, na'am. Wai sai aka ce idan ka ɗinka sabuwar riga a zamanin da, to iyaye sai su ce Allah ya sa a raba da ƙaya. Ka gani ta riga ka mutuwa ba ka riga ta ba. A jefa a kan ƙaya shi ke nan. To, a cikin maganar da kalmar Hausa ake, ko ba haka ba ne? To mu dinnan dai Hausawa ne, kamar inda ka faɗa. Aka ce kuma idan raƙuminka ya ɓata, har akurki za ka iya leƙa haka daga abinka, ko ba haka ba ne? wannan gaskiya ne, ita Hausa dama duk ta ƙunshi irin wannan. To, ga kuma wani maganan nan.
Alhaji Audu Moni mai nama dan mutan Tarauni gare ka. To ni dai abin da zan iya faɗa ita dai Hausa kala-kala ce. Wani ne ya ce za a yi Saudiya na ce to wanda za a yi Saudiya ije ta za ku ai ya rage. Ko ba haka ba. Za ka kwanda yunwa ka cika cikinka da ruwan sanyi ai ya ba ce kakon haka. Ko ba haka ba ne? To ni ma ai wannan ma karin magana. To Alhaji kai ba ka da abin cewa. To ya labe haka ke kamar kurege a rami. A'a. Ai tun kafin zuwanka a nan wajen dama na fara magana. Aka ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Sai na ce to wannan karan shi kuma wannan dattijon Baba Ari ya ɗebo da daɗi. Saboda ya ɗauko gidan talabijin mai albarka na Afirka TV. Wannan gidan talabijin yana nan yana ta ƙoƙarin yaya za a yi a ƙara inganta kalamai da al'adu na Hausawa. Wannan gidan talabijin mai albarka muna ƙara addu'a da fatan Allah ya sa ya ɗore. Allah kuma ya tabbatar da ci gabansa daga lambar da aka sa mai lambar tasa ya ƙaru. Tunda ka san an ce mukami sama mukami ƙasa wane ne yake da watan girma ya ƙare kenan. Wannan magana ta fi ya ƙara tuna min. Wai wanda yake kwance akan dan kwali ya koma kan tabarma. To kaga an ci gaba. To ai tabarma ta fi dan kwali kauri. To bakaki ya daɗa tsikari na. To muna fata bayan sawa da suke yi na addinin musulunci wannan gidan talabijin na Afirka uku Hausa nake yi ne ai dan Hausa ne Afirka uku Ubangiji Allah ya taimake shi kaga ya zama kafafun murhu kenan dan guda uku ne kafafun murhu kaga sai a dada dora tukunya a dada ingantawa wannan domin Hausa ita ce yaran ina kishinta ina kaunarta gaskiya ne kuma abin da zai ƙara burge ka duk ƙasar da zaka je ko duk garin da zaka je sai ka je an ce sarkin Hausawan gari kaza sarkin Hausawan gari kaza sarkin Hausawan gari kaza to Hausan nan tamu mu ci gaba da ririta ta mu ci gaba da gyara ta mu kuma ci gaba da tsabtace ta ko ba gaskiya ba dama tsarkakakkiya ce kuma tsabtatacciya ce domin yau idan ka tafi irin kasashen duniya da suke gidajen rediyo za ka ji an ce sashen Hausa na BBC London sashen Hausa na Jamus sashen Hausa na Beijing Thailand da haka za ka ji China duk to kun ga Hausa tana ɗaya daga cikin manya-manyan yare na duniya kuma tana nan to duk inda za ka zagaya ba za ka ji an ce sashen China na haka ne Hausa ta yi nisa domin da yaren Hausan ake cewa kowa ya dakarwar wani to zai rasa turmin daka tasa to su wannan gidan talabijin din ba su dakarwar kowa ba sai suka dakarwar Hausawa saboda haka duk kalaman sai suka kare a Hausa kuma ya za a inganta al'amarin Hausa to shi yasa har kullum muke ta kokari muke kira ga al'umma shi har abada kayan aro baya rufe katara ya kamata matasanmu na wannan zamani ku ci gaba a rungumi Hausan nan a rungumi al'adunmu na gargajiya kar mu watsar da su mu wulakanta su kayan aron nan abin banza ne domin ba zai maka wata rana ba dan kyale-kyalen nan da ake gani yau idan ka sako babban riga da ciki da wando ka sa hula ka kamo hanya ka fito da wanda ya zo ya saka wando na miliyan guda t-shirt ta miliyan guda karamar riga idan ya fito kallon da za a yi muku darajar ka da tasa ba ɗaya ba ce kuma shi ana gani an sanya aro kaya ne daga yahudawa ko daga wasu ƙabilu shine mu rike kulikulin nan na'am addu'a zan nake so ne wa Afirka TV ubangiji subhanahu wata'ala yanda ta taso haka Allah ya sa ta fi haka ta ƙara fin haka ta ƙara fin haka ta ƙara fin haka don alfarmar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah na ƙarshe kana da magana dan buɗe fuskarka me za ka ce a game da yaren Hausa to ya ce Allah ya taimaka to ai malam caski masu iya magana sun ce ya fi rashin yi wai mahaukaciya ta tsarki da kunu to kaga ya fi ba ai ba
a karama kallahu zoma ya zamani zoma ya nemu shine ya kama na salak baka zo ka ce komai ba musamman lamana kaga ana baka kana kin karba to ai malam caske waiwaye an ce a dan tafiya ko ba gaskiya ba kuma yan anai da kai yafi ba ai da kai mai unguwa fa ba namu ba mai unguwa ba namu ba ya an sauke shi daga makamansa ya koma gadin makabarta nan ma wani aikin ladan ne ai shine na'am an ce da babu ai gare ba daɗi to wannan iya nasihan nan da kai mana akan a saki kayan aro wannan ba karamin alkhairi ba ne mu riƙe abubuwanmu na gargajiya na al'ada abin da muka gada domin gado sai ɗan gado kuma ko babu komai caski ma ya ishi misali a gunna saboda shi kansa gida ya bar shi to caski shi ba ruwan sama da kayan aron dan kayan aron ma baya mai kyau in ya saka yanzu caski wata shekara da ya sa fesin kaf kai ka ce saboda Allah fa na tana shekarar gano ka ne kama an nuno jaki a silima ina baba na'am wato ka san wannan gidan talabijin inda ya burge ni sai ya haura akan wani abu da ake yi wai rago ne ya tashi zai yi aure ya je ya gayyato mutane aka zo aka tara dukkan kowa da kowa a gurin babu goro babu sadaki sai aka dinga cewa ayi kaman ana yi ɗaurin auren rago ayi kaman ana yi ɗaurin auren rago babu goro babu sadaki duk masu shaidu ba wanda ya shaida kaga wannan gidan talabijin su ba haka suke ba sun fito suna yi kuma kowa ya gani duk wanda yake nan ba wanda bai gani ba ba wanda bai san suna yi ba kun ga su ba ragwage ba ne yawa jajirtattu ne jajirtattu ne Allah Ubangiji ya ƙara muku inganci ko ba haka ba yawa kaga gidan Afirka TV 3 ya zama zakarin gwajin dafi daga shi kallo ya ƙare wannan haka yake to alhamdulillah mun ji daɗin wannan bayanai daga bakin al'ummanmu masu ƙaunanmu kuma hausawa 'yan uwanmu mun tsinci abin da muka tsinta fatanmu da addu'anmu ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da lafiya a ƙasanmu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda muka tare lafiya Allah mai da kowa gida lafiya za mu je gaba mu ƙara ci gaba da tattaunawa da sauran al'umma domin duk wannan abin da kuka gani yanzu aka fara wai ungozoma ta karɓi kashi ta ce yanzu aka fara 'ya'yan nan duk wannan da ka saba magana ka ta ƙarshe har kullum idan ka zo wannan gabar kakan ce gani ya kori ji to wannan gidan talabijin mu zahiri muka gani mata sun ga abin da suka gani zahiri ne wannan gaskiya ne mun ga zahiri mun kuma tabbatar za su yi kuma suna yin dama suna kan yin domin suna kokari don mai kallon yanar gizo-gizo zai ba ku labarin Afirka TV 3 da irin kokarin da suke da faɗakarwar da suke da nasihohi da ake sakawa to alhamdulillah wannan shirin ya sunansa ne gamu gaku gamu gaku wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mu tara a shiri na gaba